kana yi so in ya nuno maka haka ice kenan step 2 sai ka danna wannan copy sai ka je X Twitter to ka zo Twitter kana following ice sai ka zo wajen ice ka zo ice sai ka ce maka pin post, wannan shine pin, kun gani sun pin ɗinsa sai ka zo ka danna like ka danna retweet sai ka zo ka danna nan what in ka danna code wannan wanda kai copy din nan sai ka danna shi kai paste din sharan a sama sai kai post yawwa kai post din nan sai ka koma profile to ka ga sharan ya zo ba kai post din shi sai ka zo ka danna alamar sha sai ka danna copy wannan ka ka je ice app naka sai ka danna continue confirm wani link da ka kofo a nan sai ka paste shi paste verify to in dai ka yi daidai zai nuna ma good to kaga wannan ya yi mun yi daidai kenan wannan KYC step 2 wanda bai gane bai kara maimaita bidiyon nan so wannan ma daidai yake da wancan BNB smart chain distribution shi ma KYC sa in ka iya wance ka yadda wancan yake haka wannan ma za ka je ka danna continue nan to sai ka kofa wannan to sai ka zo ka taba nan zai kawo ka Twitter ka so idan ya kawo Twitter kuma sai ka zo nan kasa ka zo kasa sai ka yi liking post din sai ka yi retweeting ɗinsa da code ɗin kuma wanda ka kofa ne za ka paste yawwa paste sai ka yi post biyu post ya tafi sai ka zo kasa shi ma ka kofa link din sai ka kofa link din shi ma kai copy sai ka je ice din ka danna continue ka danna kayi abin da suka ga to ka samu su link din anan su tabbatar verify in ka yi shi daidai yadda ka gani to baka da problem zai verify kun gani ba to an gama shi kenan